Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da haka, barkanku sa kasancewa tare ni a cikin shirin mai albarka wato sunan Mike TV. Kamar yadda kuka sani dai sunana Nuhu Shokaji. A cikin shirinmu na yau zan nuna muku yadda za ku samu token na Sterling Bank ko kuma ce One Bank kyauta ta cikin wani ku ba tare da ku zo banki ba. Idan mun manta ba abin mun gabata, na muku bayani yadda za ku samu token na wasu bankuna wanda sun kaɗa First Bank, Fidelity Bank, FCMB, Senate Bank, Unity Bank, Eco Bank da sauransu. Insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku yadda za ku samu token kyauta wato software token kyauta cikin wani ku wato na Sterling Bank ta cikin wani ku ba tare da kullu banki ba. Kuma da waɗanda ba su gane bakin su ba su ci gaba biyan mu, insha Allah za mu kawo kullu bakin ku ba tare da jimawa ba a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu cikin wannan namu ka tsaye, ina da ku da kotun gaba na subscribe kana kullu na sanarwa domin samu sababbin shirye-shirye a kan lokaci. Da farko idan buƙatar ta same ka, ana son ka tafi cikin Google Play Store kuma App Store misali kamar haka domin ka samu damar wato wata sauke wannan application na token misali a daidai lokaci kamar haka. Kana shiga cikin wannan Google Play Store a yau lokaci zai tafi kuma in lokaci ka to kai sacin Sterling M token. Sai ka rubuta Sterling M token a daidai lokaci. Kamar ta Sterling token a daidai lokaci sai ka yi sace shi kamar hakan. Kana yin sace a daidai lokaci misali gashi nan za ka gani gashi na buɗe Sterling token sai ka nuna Sterling kamar hakan domin ya buɗe. Kamar yadda muka bayani cewa amfani da wato token yana baka damar canza wasu muhimman abubuwa kai tsaye da cikin wallet ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma yana baka damar kai amfani da application ka tura kuɗaɗe mai kudi cikin account ɗinka wato na bata da ka zo banki ba, sannan kuma ta kashe ta wahala ba. Sannan kuma complain gare ka zaka shiga cikin wato application ɗinka na banki domin ka amfani da token ka yi complain kuma a wannan lokacin ka wato ta kashe ta wahala ba. Bayan installing and sai mu jira mu buɗe a da lokaci domin na muku yadda yanayin token ɗin yake a takaice. A da lokaci shi na buɗe misalin sai ka ofin kamar haka domin ya samu na buɗe. Masha Allah shi na buɗe a da lokaci sai ka yi wato accepting bank account ta wato tama an condition a da lokaci misali kamar haka na gashi na accepting kamar haka a da lokaci. Kana sai kamar lokaci za ta maka enter user ID sannan ka enter ya intel password. To a da lokaci a idan na ce zai nuna muku da za ku yi register wannan token, wannan bidiyon gaskiya sai ya tsorosa, amma ku tabi mai a bidiyon na gaba domin gani yadda za ku yi register da wannan token ta cikin wayar ku, sannan kuma da za ku amfani ma da shi da application ɗinku na banki a ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba, sannan kuma ba tare da kun shata wani bakar kuma ce kun shata wannan bidiyo, sannan ku like ɗin bidiyo domin ɗan wani masu kan su amfana. Na gode kula ku daga na kunu shi ka ji ke yi muku fatan alheri.